Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. To bidiyon mu ne za mu bayani ne akan yadda zaka iya hada fasta ta kofi kamar haka. Akan wannan application na rigina muku da na bidiyo yadda ake iya double din shi zaka iya ka kalla, kuma zan aza muku link ki wannan bidiyo sai ka je ka kalla sai ka sauke akan computer ka. To da Allah da wannan ne sabon zuwan ka a wannan channel, ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka zaka yi mana like, sannan kana yin comment a ƙasa domin ka kawo ra'ayinka akai. To mu shiga cikin bidiyo kai tsaye ko. Yawa wannan shine application. Idan ba ga yadda ake sauke shi ba za ka kalli bidiyo ta a ƙasan description. Wannan ita ce fuska application wadda zai nuna ma da za ka yi aiki a kai ita wannan fuska. Yanzu ne abin da ya rage mana, bayan ta nuna ma wannan fuska za ka taɓa na wajen mai domin yi wani abubuwa inda za ka yi hannun ba wani abu ne. Wannan wajen za ka rigi tabawa sai ba ka wannan fuska sai ka taba nan. Yau ba za ka zaɓuka kala-kala ga suna ana, to mu wannan ne muke bukata saboda mun ce za mu nuna muku yadda na kofi mun ce za mu nuna muku, sai ka jawo shi a haka ya yadda ka bukata shi a haka. yana ga haka yayi. Yawa in sai mu ba shi kala, mu ba shi wannan kala. To za ka ƙara dawo, za ka iya taɓa a nan wajen duk abin da ka, amma mun samu muku daki domin yadda za ku iya gane a kai tsaye. Sai ka dawo wannan ɗan tamarin gashi sai ka ɗauko shi a haka, sai ka ja shi a haka. Yawa za ka iya juya shi ma goma duk yadda ke, ya danganta da yadda ke bukata. To mu yanzu bari mu juya shi. Wani sha bukatar ma dan ƙara shi don mu ne jawo shi na wajen, shi ma yana bukatar a gyara shi. Yawa sai a ba shi kala na wajen kunga zuwa haka. Yawa sai mun dan ƙara juya shi kadan kuma ya yi sai yadda muke bukata sai. Yawa na ji haka yayi. Shi wannan kofin ne, shi ma shi na bukatar dan kawar shi kaɗan sama. Kun ga kofi ya ce kofi haka, amma ba gama gyara ba. Yanzu kun ga wannan tambari ya yi, to amma menene ya rage mana, za mu dawo nan domin mu da shi ya kuma a ƙasa. Yawwa sai mu ƙara ba shi wata kalar. Yau kun haka kofi ya cika cicicifo. To mu gani wannan ɗin. Yau kun ga haka yayi. To yanzu menene ya rage mana? Yawa yanzu shi wannan kofi za mu yi gwaji ɗin su gaba daya. Shi wannan kofi ya dawo baya. Bari mu
yawa kun ga a haka za mu ƙara yi wani kofi. To bai buƙatar sai ka sake wani zane-zane a kai, za ka taɓa shi a haka ne sai ka yi kofi na wajen. Yawa kun gani, yawa mun ba sai mu dawo nan, shi ma wannan ɗin sai ka yi kofi, sai ka yi haka, za ka dawo nan. Yawa kun kofuna guda biyu kenan. Mun shi wannan za mu mai da shi a ƙasa. Yawa kun ga kofuna guda biyu su yi. To yanzu ne za a yi ba su kala. Yanzu bayan ka taɓa haka za ka dawo nan, za ka ga hoto sai ka taɓa shi. Iya kawo ka ga dalilin ɗinka na kan kwamfutar ka, sai ka dibi inda hotunan ka suke za ka aza fasta ɗin da hoto. To ni yanzu na da hoto sai na ɗauko shi haka sai na aza gan shi. Wannan shi ne hoto na wanda na aza na zango, na san kowa ya shirya shi a cikin shi wannan mai wannan hoton ba. Yanzu kun ga hoton ya yi, amma me to matsalar ita ce hoton ya yi ɗan ciki da yawa. Yanzu za mu nemi wuri isasshe domin mu ƙara gyara wurin. Shi ma wannan ɗin sai ka taɓa shi, sai ka dawo nan, sai ka taɓa hoto, sai ka taɓa shi wannan ma. Yawa kun ga wannan su yi. To wanne ne ya rage mana? Shi ne wannan ya rage mana. Shi ma wannan ɗin za ka taɓa hoto, sai ka ɗora ka taɓa hoto nan. Wanda ne su hawa a nan ma za ka ga haka. Shi ma ka taɓa shi. Yawa kun gani mun gama posting hotunan mu ana wajen duk gaba ɗaya cikin sauƙi ba tare ka sha wahala ba. To idan kuna buƙatar kuma wani ƙarin bayani akan wannan application ɗin za a yi muku, sai mu muku wanda ma ya fi haka. To da Allah a danna mun subscribe sannan kuma a danna ƙararrawa sanarwa, sannan sai kasancewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.